gaban kotu ya ba da shaida akan abin da ya sani, ya gaya wa kotu shi ɗalibi ne yana zuwa kuma karatun shi wanda ake tuhuma a gaban kotu, wato Malam Abdul Jabbar. A cikin karatuttukansa ya ce ya ji lokacin da yake faɗan kalamai na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko akan aurensa da Nana Safiya, inda ya faɗi wasu kalmomin munana a kansa. Na biyu kuma akwai lokacin da ya sake zuwa karatunsa ya ji ya yi magana akan wani hadisi da ake kiransa hadisul haja, cewa wata mata ta zo gurinsa ta buƙaci ya biya mata bukata, kuma ya yi haka din, wanda shi ma kalami ne mummuna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan su ne abubuwa guda biyu da ya ba da shaida a kansu, kuma ya tabbatar wa kotu a gabansa aka yi wannan maganganu ba ji ya yi ba. Ya danganta ga yadda shari'a ta fuskanta. Yau dai mun zo da shaidu guda biyu, muna da niyyar duk mu gabatar da su, amma yanayin bai ba da dama ba. Mun gabatar da guda ɗaya ne kawai, ɗayan an ɗaga sai nan da mako biyu Allah yarda. Bayan an ji shi kuma za mu yi nazari mu ga shin guda nawa za mu kara, amma a cikin list ɗin da muka bada shaidun suna da yawa, don sun kusa 10 muka zayyana za mu kira, amma ba lallai ne kuma mu kira su duka ba. Sunana Umar Muhammad, muna tsayawa shi wanda ake tuhuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Sun kawo kotu sun gabatar da shaidarsu a gaban kotu, kuma mun masa tambayoyi da muka ga ya kamata mu masa, kuma mun yi masa. An ɗaga shari'a zuwa ranar 28 domin ci gaba da wannan shari'a. Mu kamar shaidun tambayoyin da ka yi masa, kamar ya amsa wasu bai amsa wasu ba, misali ya kalla. Dama mu kasan muka maka tambaya amma baka ansa ba, kuma kotu ita mataki ne. Yawa, saboda haka dan bai ansa a nan ba, duk ma mu bai dame mu ba. Abinda muke so shine a yi shari'a nan a gama, shi wanda ake rike da shi ko wanda ake tuhuma ya san fit ɗinsa. Ba amfani an rike shari'a nan shi yana nan yana ta zaune cikin prison. Marisa Abudu, ba yau kamar kun dan so ku dan samu sabani da wanda kake kara, me janyo haka? A'a, ba sabani muka samu ba, rashin fahimta. Ka san shi wanda ya fada cikin ruwa, ko wai wuka aka kawo masa zai kama, ka gane? So dole ne a samu wannan abu, kuma rashin sanin ka'idan shari'a gani shi yake kamar yadda ake cacan baki a kasuwa, wannan ya faɗa wancan ya mayar, shi ɗauka ya haka ita ne shari'a, kuma ba ita bane. Kowane abu da ka gan shi yana da gabar da ake kawo shi. Ni ban ce zan fita ba. Kana nan a ciki ke? Ko da an fi ina nan har gobe. Yawwa. Ko da azarbabin da ake ma wajen wannan kasiri ne, mu lauyoyi ne, mun riga mun saba da wannan abu. Ba na tsammanin cewar waɗanda nake kes ɗin nan da ba su cikin su na wancan ɓangaren, ba na expecting su jinjina mu, kuma ba na expecting ko ku da muke tare da kuwa nan wanda baya bin side ɗinmu, ba na expecting ɗin shi ya ji cewar na masa wani abu, sai dai ya ga cewar ya za a yi a ga cewar an yi fail. To mu dai lauyoyi da su wancan lauyoyin mun san me muke yi, kuma Allah da za mu ci gaba.